yanzu a ce duk faɗin garin nan namu ba wani wanda yake son in rabe shi saboda an san ban ma da sana'a. Karatun nan nayi takaddun ma na aje na je neman aikin na haƙura. Ƙasa ta lalace ko ina ana an saka rubuta. Yanzu nan waɗan uwana Alhaji Mudi da naje wajen shi nace ina buƙatar wani abu. Kora ta mai ina gani yana kirga kuɗi ya sauri ya sa mu bari. Kai la ilaha illallah amma dai ana amsa. Assalamu alaikum. Ha? Wa alaikum assalam. Wa barka da. Amma ka ma ki saurare na ka bai ciwon mutum. Dan da ka taka ji. Saboda ba ka da imani. Yau gida na sati ba to ba so tsawon mali. To ma ne amma ai kana da kuɗin. Ya? Buhuno ka noma na hatsi. To buhuno Allah ta bada. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Guys, Barka dai. Alhaji Mudi. Ya garin ne. Lahiya to madalla. Wallahi kike ga ma. Ya jama'a. Alhamdulillah masha Allah. Dan uwana nake ba fada yau. Wallahi. Gaba ɗaya kai wallahi a matsayin ka dan uwana ba ka da wani amfani. Oh. Ba ka da wani amfani wallahi. Yanzu a ce kana da kuɗi a garin nan amma idan ka kwana da yunwa. To amma to su ne su ba a tilanin su. Ni dan wanka ne. Amma to duka dan wannan wane kai aya banza. Guys, ba dai yunwa kake ji ba? Yunwa nake zuwa ne. Ba ni minti biyu ina zuwa. Allah ma albarka. Je ka Kaga dan albarka. Bare ma ki ba. Yanzu a ce bare Alhaji Mudi bare yanzu shi ne zai kawo mu hadisi. Ba ita rayuwa da ma haka take. Ba ka da Ita rayuwa da Kar ka ma mutumi na kai ka alaikum bashi. salam wa alaikum salam. Alquran baka ita ba. Wallahi baka ita ba. Wallahi baka ita ba. Ni aka ka. Wallahi dallahi baka ita ba. Alhaji Mudi ba sai an yi haka ba mana saka Ya? bashi. Kai haka kawo mu. Bashi. Nace ka bar shi mana. Sakan mai. Sakan mai. Sakan mai bai girma makaran shi. Dama kuɗin shi ne muka amfana. Ye? Ga wannan kuɗaɗen.